Masu mu barkanmu da wannan lokaci sannan mu da sake saduwa cikin wannan tasha ta Kano Radio inda muke gabatar muku da shirye-shirye da suka shafi yankin Afirka, al'adunmu, ɗabi'unmu, tarihinmu da makamantansu. A yau za mu kalli yadda wato sirri na bunƙasar garin Kano. Idan ba manta ba, tare da wani babban malami mun tattauna akan yadda musulunci ya shigo yankin Afirka. To kuma za mu yi tsallan baɗake ne domin mu waiwayi abin da ya shafi wato sauran garuruwa da dauloli tsofaffi da suke wannan yanki na Afirka, hususan yanzu za mu fara da Kano. Malam barka da zuwa. Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda za mu so da farko ka gaya wa masu saurare cikakken sunanka. To ni sunana Abdulqahir Muhammad Awwal. A unguwar Kabara nake da zama, a nan aka haife ni, a nan kuma na rayu, a nan ma nake rayuwa yanzu. Haka ne. Babu laƙani? Ai laƙani na yi to. Don ba a rufe. Ai a wannan wani tsohon tarihi ne, zan samu lokaci ka ban dama sai yanzu magana a kansa. To shi ce. Insha Allah, sunana Abdulqahir Aljurjani. Haka ne. Kuma malam kayo din da ake faɗa shi ma akwai shi duk a haɗe. Ba matsala. Ko kuma shi ma sunan baban namu. Malam Muhammad Awwal shi ma to kaga shi ma in ba man ɗano aka faɗa ba shi suna na makaranta tun da ya yi harkar nizamiya ya yi tsari na akademiya a makaranta da Muhammad Awwal aka san shi, amma a gida kuma kowa da man ɗalo ya san shi. To haka ne, yake na ɗan shafi Kabara. Ma da sunan gidan na haka ake lalle wanda ya makaranta SS a shekarun baya shine mai karanta mana alkur'ani za a assembly don haka ya ci tudu da yawa gaskiya. Akwai qira'a da yake ta Sheikh Abdul Qadir As-Sudani. Shi Sheikh Abdul Qadir As-Sudani shi rike qismul arabiyya a lokacin nan. To da kansa da zai bar Kano ya rubuta wa Ministry of Education takarda cewa shi man ɗan yalo ke son ya gaje shi a wannan waje. Shi da kansa ya rubuta. Alhamdulillah. To a kadeji matashiyar magana mu ko ce maudu'i shi cewa Kano ta kai wani irin matsayi ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar siyasa, ta fuskar ilimi, ta fuskar addini da shauran abubuwa. Har akwai wani mutum ma da ya taɓa wata magana sai aka ji ta wata iri ke cewa ai ko annoba ce da ta faɗa a kowane gari a ƙasa wasa gara ta je Kano. Haka yake su ma sauran. Yasa sai ce haka saboda wato can da sun yi addu'a wato shikenan sai su yi abin rufatan sai ka nemi masifar ka. Haka yake. To malam za mu so mu ji sirri na ainihin bunƙasar Kano kuma kullum tana ƙara bunƙasa. Kullum hauhawa yake. Haka. To, jama'a bil'ahas mutanen Kano, hani Allah na in ji Laraba, mai Allah godiya da Allah ya ba mu wannan gari na Kano. Allah ƙalla a ce shi ne mahaifarka. Ba ƙaramin abu ba ne Allah ya yi ka a haka ba, in ya ga dama ba inda ba zai yi ka ba, amma da yi ka a Kano ɗin. Lallai wata baiwa ce daga baya-bayansa da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa mutanen Kano zama 'yan Kano. Wannan maudu'i da ka bayar, musulunci da ta'ammuki da shi a cikin tsarin mutanen Kano, wannan wani abu ne da ya daɗe sama da shekara 1000 akwai wannan addini a wannan gari. Ai musulunci ma in za a bi tarihi, ai tun zamanin annabi Ibrahim ma akwai musulunci, tunda babu wani annabi ma da ya zo ba da musuluncin ba. Akwai wani littafi da Hebrew aka rubuta littafin. Wannan littafin ya yi bayanin wani sarki ana ce masa Huwais. Yana zuwa yana ta annabi Ibrahim aikin haji. Waɗansu manazarta a cikin ilimin tarihi suna kallon wannan sarkin ma daga sunansa Huwais ɗin Hausa ta samu. Wannan tsohuwar magana ce sama da shekara 2000.
naka tsohuwar magana ce. To amma tunda ba magana muke yi akan yare ko abin nan ba, magana muke akan Kano. To Kano cidarta al'aƙalli kamar mu ɗauka abin da yake na kusa shekara ta 1436 zamanin da sarkin Kano Muhammadu Rumfai hau sarkin Kano. Mu ɗauki wannan cidar ita, wannan mu ɗauko ta ita kaɗai. Ina ga mabu'in zai tattare abubuwa da yawa a wannan gurin. Don shi wannan lokaci sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya shekara 36 na sarkin Kano. Ya samarwa Kano abubuwa da yawa. Mazauni na masarauta, mazauni na addini, mazauni na kasuwanci. Duk shi a lokacin sai samarwa Kano waɗannan abubuwa wanda suke zaunannu ne. To amma a wayannan abubuwan duk da na kawo da mulki da wadata ta arziki da kuma magana ta kasuwanci wanda kusan shi ne ƙashin bayan da ake kallon kamar Kano da shi. Cidar Kano a ilimi ta fi ta kasuwanci. Kuma cidan Kano a mulki ta fi ta kasuwanci. Amma mutane suna kallon mutanen Kano kamar sai a ce har ma a cikin irin abin da ake rubuta a jikin lambar mota in an rubuta Kano sai a ce Center of Commerce. An bayanta. Cibiyar kasuwanci. To idan ka ɗauki cibiyar kasuwanci mai magana yanzu akan kasuwancin ba akan ilimin ba. Amma waɗannan abubuwan guda uku da kake kallon su a haɗe suke. Allah ya ce innal izzata bismillahir rahmanir rahim innal izzata lillahi jami'a. Wannan wata ɗorarriyar magana ce. Malaman larabci suna kallon akwai wani abu da suke ce masa taqdima haqa huta khairu. Al-izzatu kullu halillah. Sai ce innal izzata inna littawkidi. Sai ce al-izzatu din lamun ihsasi ne, shi kadai yace gare shi take, shi kadai. Ita duk inda gabuwaya ta Allah ce, ba wani ne ita ban da shi. Domin shi wannan taqdima haqa huta khairu yafidu fa'idatul khasri, in ji malaman balaga. In ka ji an yi wannan to ana wato ainihin iyakance maka wannan abin na wannan abin ne shi kadai. Akwai misalansu da yawa a Qur'ani irin wannan tsarin na shi taqdima haqa huta akhiru din. To sarkin Kano Muhammadu Rumfa an fahimci menene abin da Alƙur'ani yake kunshe da shi. Malamai, masana, manazarta wanda suka kunna nutsu suka danna kansu a cikin ilimi suka fahimci Arabiya, suka fahimci zirin da Alƙur'ani ya zo da shi, daga su suka fidda wafaƙi a kan tsarin Kano. Zan yi magana kamar da na faɗa akan kasuwanci. Da kafin Muhammadu Rumfa akwai wani tsari na kasuwanci da tura suke ci masa Sahara menene? Trans-Saharan Trench. To wannan markazinsa wannan a Katsina yake. A Katsina yake, nan ce Center of Commerce din. Da ita ce cibiyar kasuwanci. Ita ce duk gaba ɗaya in ka taso tun daga Malta, ƙarshen Libya, nan za ka zo ka dire, nan ne cibiyar kasuwancin. Amma da malaman Kano suka yunƙura, sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya tashi kafa kasuwar kurmi, sai ya mata tsari irin wanda ya dace. Na farko ya gidan sarki. Idan yanzu ka je kasuwar kurmi, za ka kallo gidan sarki. Da kasuwar kurmi zuwa gidan sarki sai ga ina ka kalla, kudu kake kallo. Ita kuwa kasuwar kurmi ita ce ma tsohuwar kasuwa mafi daɗewa. To ai shi ita sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya kafa. Da haka idan ka kallo kudu, to kallon ka da kai wa kudin wani sirri ne a nan gurin. Haka. Akwai wani tauraro da malaman falaki suke ce masa mushtari. Wanda ya shafi kasuwanci. So shi kuma wanda ya shafi duk abin da yake na arziki ya karkashin sa yake.
da haka kasuwar an yi ta ne a ƙarƙashin wato nazartar wannan ƙa'idar da Allah ya ajiye. Fannin wannan ya yi nisa, in na ce zan zurfafa masu bi na sai su ɓata, sawuna ya kubce musu. Tunda kafin haka wannan fannin da duk kowa ma yana da shi. Daga baya aka zo har sai wani daga wani. Daga baya ma saboda kyamar fannin ya zama to har ana masa ma wai kazabal munajjimuna walau sadaqu da sau to kaga irin wannan abuwa ne kamata ga Allah yana magana akan abu yana faɗa yana sani kayan sani amma kuma a ce an ce wai annabi ya ce ka ƙaryata ko ka faɗi gaskiya annabin da ya zo da gaskiya kuma ka faɗi gaskiya ce kuma ya ce a ƙaryata ka kalmar nan akwai karo shi annabin gaskiya ne kuma gaskiyar ya kawo kuma ka faɗi gaskiyar kuma ya ce ko ka faɗi gaskiya kuma a ƙaryata ka bacin abin nan yana da asasi yana da dalili a ƙur'ani wanda shine ƙashin bayan addinin kuma a ce maka a'a ba haka ba kuma mutum musulmi ya zauna ya ɗauki wannan abin hujja ce saboda kullum ana kallon wa'insu kamar cima zaune ne almajirai suna yin harkar almajirci suna ganin kamar bacci suke yi kawai suna kubar da kuɗin mutane ko wani abu makamancin haka wanda yake ba haka al'amarin yake ba. Mutane ya kamata su tsaye da hankalinsu guri guda. Ba daban wannan digin da aka yi ma Kano na wannan tsarin da sarkin Kano Muhammadu Rumfayi ba, da wani garin yanzu tuni ya yi wuf ya kwace wannan abin. Kuma abin da zai baka mamaki, Kano ita ba ta da ruwa. Ka ce ɗaya. Ba ta da hanya. Biyu don a tsakiyar gari take. Daga in ka taho tun daga Maroko har ka je Misra a cikin gari take ita. Babu wani guri za ka tara ka ci wannan ruwa ya yanko kusa da ita da kilomita 500 ma ba ta da ruwa. Wanda kuma ruwa yana daga cikin sirrin samun abu. Misali Lagos da ta tara abin da ta tara amma ruwan ai kaga ruwa ne kawo kaya da ake na shifin da waye kaga shi ya kawo nan abu to amma ga Kano ita bata da wannan amma kuma ga arziki kuma ba hanya rashin irin hanyoyin da ake bi ne yanzu a kai kaya babu tunda a da magana ce ta raƙumi ya saba da Sahara da sauransu duk wannan akwai to amma yanzu harkoki na zamani yanzu duk kaga wayannan abubuwan babu su kai saboda ma tsabar mugunta da hasada da keta da ake wa Kano da abin da ya shafi abin da za a kai a jirgin sama kaga tuwa ta airport ta Kano malamin Kano sai da aka sarata tare da ita ce a West Africa babu irinta Lagos sai ta karba daga gare ta kai duk waɗannan ƙasashen da suke nan sai sun karba daga gare ta amma an karya ta saboda rashin manyan gidaje na ƙasashen duniya da za su zo ko su ɗau fasinja ko su kawo kayan fasinjoji. To ban tsaye da kai ba bari mu koma kan wancan sirri na wato yadda kaso kurmi take kallon ƙofar gidan sarki ƙofar fatalo za a ce kenan za ka iya to abin da yake faruwa ita fatalo ta kalli a abin nan kenan daga abin nan daga arewa tana kallon kudu ita ma haka ita kuma kwaru tana da aka yi ta sai aka shagide ta zaga yamma take kallo haka ne yamma take kallo to ita kuma kofar kudu wanda shine unwanin sirrin gidan sarkin ita kuma a kudin take yadda kaso kudin take haka Allah ya sa sarkin Kano Muhammadu Rumfayi tsara wannan gida wanda ba dai akan sarki son magana ba amma a gaggauce shi wannan gidan da kake gani yadda kaga kabari haka yake kamar kabari haka gidan shi kaga ai kofar kudu kofa ce kwada to kai ne a kaddara kan mutum ai ba a kaddara ba in an tashi binne mutum ai kansa ai a kudu ake ajiye shi haka ne kafafunsa biyu ne ko ba gaskiya zawa to dama tana ƙasa to za ga lalle wannan daman da take ƙasa ta kalli fatalwa
wacce kuma hagu da take sama ita kuma duk duniyarta za ka ga ta kalmasa tana kallon ƙofar ƙwaro. Wannan ba ƙaramin sirri ba ne da aka yi wannan aikin a kansa, amma wannan innal izzati lillahi jami'an da na faɗa aikin ta ne sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya yi, aka samar da wannan abin na kasuwanci da duk abin da ka sani ana nema yau ba gobe ba. In ka je kaso kurmi ba ka same shi ba, to ka haƙura ka jira su kawo. Ba dai a ce ba a siyarwa a wannan kasuwa ba. Kai ba wai ba a siyarwa ba. Da aka wannan sirri ne ilahi. Kano kana buge ta sai ta baka alwali. Sunan Allah alwali. Da aka duk wanda ka gani ya zo Kano, to kurin Allah shine mutawalli umuri. Ya ɗauki al'amarinsa ya karba. Shi garin Kanan haka Allah ya yi shi. Ka zo a ce ka rasa tuwo, ko ka rasa gurin zama, ko ka rasa matar aure, ko ka rasa karatu, ko ka rasa tarbiyya, ko ka rasa mutunci, ko ka rasa daraja, ko ka rasa ɗaukaka, to wannan abu guda tara na ka maka kai ne kake so ka zauna a yadda kake. Amma in dai za ka miƙe, in dai za ka nema da masu su kuma za su baka, ba su da ruwa wa'annan abubuwa. Allah ya yi wa garin albarka akan wannan tsari. Sannan idan ka ɗauko maganar arziki, in a irin arziki na da ne wanda ake magana irin na da, masamar kuɗi a wannan lokaci magana ce ta gyaɗa da auduga. To Katsina sun fi mu yin auduga, amma ka san abin mamaki? Audugar Kano ta fi audugar Katsina kyau. Kuma ba irinsu ɗaya ba. Ba irinsu ɗaya. Audugar ce iri ne gwashi guri ɗaya za a shuka, amma angalala da take fita a jikin audugar da take Katsina ba ta fita a jikin audugar da take Kano. Sannan audugar da aka shuka a Katsina, idan aka saƙa ta aka ɗinka riga, in dai sawa za a yi, to in za ta shekara ta Kano za ta shekara 3 da wannan audugar. Saƙa da iri ɗaya ce, amma za ta shekara 3. Ana kuma amfani da su. Da fata kana ga da bambanci. Za ta shekara 3 ita kuma shekara 1 za ta. Misali, za ta shekara 3. Ina ta samu wannan ƙwarin da wannan ƙarfin ita audugar Kano da 'yan an wannan saƙa take samun wannan daɗewar lokaci da ake amfani da ita. Ikon Allah. Ikon Allah. Haka ne. To, idan ka taho arziki na biyu wanda kusan shi ya riƙe Najeriya ma gaba ɗaya har yau, dan zancen man fetur da mutane suke yi, yanzu ne ma, yanzu ne me ya riƙe ƙasar gaba ɗaya, gyaɗa ce. To, idan ka ɗauki gyaɗar Kano, da ta ko'ina za ka ɗauko ta kuma wannan a duniya, in za ka matse gyaɗar, to gyaɗar Kano ta fi kowace gyaɗa maiƙo. Babu wata gyaɗa a duniya mai maiƙon gyaɗar Kano. Ina ta samu wannan ita. Ana shuka gyaɗa guri-guri. Ko ina ana yi. Mai yawa. Da girma ka ga 'ya'yanta guru-guru manya. Amma an zo matsan man, ta Kano ta fi ta ko ina mai. Wanda kuma shi ne arziki wanda ya riƙe ƙasar kafin ta samu kanta ma a zo a zancen wani man biyar da waye. To ina ta samu wannan? Kai ɓawon gyaɗar Kano kawai sai da tura suka gane akwai sirrika a cikinsa, da haka yana daga cikin abubuwan da suka ma dakatar da ba da 'yancin kai a lokutan da aka fara neman a bayar, saboda suna da buƙatuwa zuwa na abin. In sun sake shi ba san yadda za su samar da wannan abin ba, sai sun siya a hannun 'yan ƙasa kai tsaye. Wa'annan abubuwan yancin abin da aka daƙile ƙasar. Kuma sannan abu na biyu, duk da tawayar da aka samarwa arewa, amma zaginta Kano shine karanta makarantu don kar a sami ilimi na zamani da wuri.
an karanta su, aka ma ɗauki makarantun aka ƙi kawo su Kano, aka kai Kaduna, aka yi wata a Zaria, aka je Katsina, aka yi wata Katsina College. A Kano ba ko ɗaya. Amma fitattun mutanen da suka zo suka yi aikin da aka yi a cikin wannan makarantu, za ka je ka tadda su Madaki Shehu Ahmad, wanda ana kirarin sama Nasara mai alkyabba. Dan Kano ne. Ga zurfin ilimi. Za ba ka mamaki in zancen sa za ka yi. Sannan idan maganar turanci ne aka zo, Allah jikan irin su mai tama, in suka zo suna yi, su kansu turawan tambayarsa suke, wai a wace jami'a kai makaranta. Na ga wannan da ido na taro da mutanen Amerika aka kirawo, a embassy na Amerika a nan Kano, ya yi turanci. Ya manyanta ma a lokacin da ta suna ce ya sunan wannan mutumin ne. A kan ido na yi wannan. To wata rana in maka jimla mutarida. Lokacin da ya rasu, sai recent wannan mataimakin shugaban kasa da ya rasu, da suka sauka tare da Buhari, wannan haba Obasanjo ne yake na faɗa su, wannan ne mataimakin shugaban kasa da ya sauka yanzu. Wannan da ya sauka Osunbajo. A cikin abin da yake faɗa, ya ce yana London yana ɗan makaranta. Idan ɗan masani ya je yana turanci, sai ya dinga jin wai ina ma zai zama wannan mutumin. To kaga Bahaushe ne ɗan Kano. Idan a wannan tsarin ka ɗauko tsarin da nasaran suka zo da shi, abin da kuma ya sa suka hana